ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Yaban ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Farko na kirayi sunanka wanda ya kaki sama ba jirka, kuma ta tsaya cikin isar taka. Ya Allahu banda tamkarka, ban shikima na wake manzanka. Allah ka kadai ta tun fari, mai kyauta wanda bai gori, mai abuwa ya saka alkhairi. Allah dan isar ka jabbari, yadda yaban na yi shi kan sanyi. Yaban ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Tsira min tirafinin koshi, kun shugaban daban da tamkar shi. Wali shi kasa da matan shi, da auliya masu kaunar shi. Duk makiyinsu baya kan saiti, auliya sannu sannunku. Kumbi rasulu dole ne bunku, gani ina ta tsara begenku. Ku je da ni na zo na bar tasku, dan daraja na sashi bulwakati. Shak Ahmad mu ce batija ne, har jiya litinin ma'aiki ne. Shak Marhaba mun ga sarki ne, duk sha'ara ukun su baba ne. Na je ne mada hawan baiti, salamu alaika annabin Allah. Amsa min na ji gadan Allah, ba dan ni ba ya mujin rabla. Dan ka mun kafa da Abdallah, dan shi zaka bana alfati. Yaban ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Ban tashi rabu mai iko, ranar nan da du muke dako. Ta zo gashi mun sako anko, mun fita fes cikin mu ba datti. Ranar maulidin habibunmu, ta zo 'yan unguwar limu. Mu furfuto yara da manyanmu, ga malamai abun suna kai mu. Waɗansu na yabo cikin baiti, yaban ma'aiki ba da wasa ba. Yaban ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Mauludi ake gudanarwa, ga malamanmu na karantarwa. Waɗansu na ta kai da kawowa, in ka zo gun abun sha'awa. Komai ya fi tsariyar saiti, ba shakka a yau take ranar. Ranar nuna so da soyayyar, na ga masoya na ta yin murnar. Zagowar wata na alfarmar, muna ta farin ciki muna murna. Yaban ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Ya sayyidul anabi nurullah, bashirin naziru addababullah. Da san ka da san ubangiji jumla, suna tafiya cicif rasulullah. Wa shubuka khairu khalqi indallah, fi kalbi wa ruhu sallallah. A so ka bi kushi muke shela, ba zan taba daina ma kasida ba. Yaban ma'aiki shine farin ciki na, kaunar ma'aiki abadan ba zan bari ba. Ni mazara binti gaidaki, madahura diyar rasulillah, wanda ya bi kuza ya yaudace.
ka ƙara gurin shugaba rasuli sallallah. Ya Allah ka biyan bukata alfarman nabiyu sallallah.